kun san a cikin a duniya ita almajira ta fi irin yanci ranar nan da za ka gansu suna fitowar nan ana ajiye su ina gadar jirgin ƙasa irin waɗanda in gaje ko ba sai na gaya muku ba yan aji shi da kun san lissafin ko ba haka inda ran ba da a to yaron malam ya ce in gaya muku sirkulla guda ɗaya duk da na san ba ku iya riƙewa ba ko za ku riƙe ne ta tannata iza tanta matanti alji da tuɗa wa takura wa tarakas wa dukas ƙaunuka zafi ma kana zafi ƙaunuka ƙaunin duk bismillahi la ta saya Allah mai saya mana gaba kuturu baya makawo zan wuce kurum jagwa kuma ba mai